ya haƙuri, ya haƙuri. Kai, habaran Allah. Ya za ka zo ka samu wannan bawan Allah haka ka ringa dukan sa, ne ma kake ka kashe shi. Satar zakara ko yace zai fare. Dan ya ce zai sata zakara sai me? Mutum ne suke sata zakara a garin nan. Har mutum sata ake yi. Kai ka musan muhimmancin zakara a gurin mu. To me muhimmancin zakara a gurin ka? Wa ga da labari. Honorable Abubakar Ambassador. Okay, kana nufin Honorable Ambassador Abubakar Yusuf Tudun Mutala.